Yauwa kamar da yadda kuke gani yau ne za mu gudanar da wasanmu ta rawa wacce AA Rufa'i Bilgate ya saka. Gasar ce ya saka wadda za a samu maƙudan kuɗaɗe a gare ta. Wanda ya zo na ɗaya shine zai ci wannan gasar. Yanzu za mu fara ga Sani Ahmed Ɗanbaiwa. Sani Ahmed, mu je zuwa. Mahmoud NG on the beat. Yauwa Sani Ahmed, kana da maki guda 80. To sai mu je daga na biyu. Auta MG Boy. Auta MG Boy, mu je zuwa. Na muradin ki tsiran damuwa ba za ya goge ba. Yauwa Auta MG, ka yi ƙoƙari, kana da 90. Sai mu je na gaba, Umar M Sharif. Ni taka ce. Yauwa Umar M Sharif, mun ga naka ƙoƙari. Kana da maki 90, ku da Auta MG maki ku guda ɗaya ne insha Allah. Sai mu je ga na gaba, Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, mu je zuwa. Fada mana yanda ake zama da juna ba. Kuma idan Hamisu Breaker, ka yi ƙoƙari, kana da kaso 80 cikin 100. Sai mu je kan Musa Yaro mai zamani. Musa Yaro, mu je zuwa. Yawa Musa Yaro mai zamani, kana da kaso 90 cikin 100. Sai mu je kan Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki, mu je zuwa. wasa farin girki. Ɗan Sarki, kana da kaso 70 cikin 100. Sai mu je kan Baba Bola Ahmed Tinubu, mu je zuwa. Don't walk, you don't try. You supposed to be jai. Kill up, come, person, matter, person, we don't mind. But when I like Baba Bola Ahmed, kana da maki 100 cikin 100, wato kai ne ka lashe wannan gasar ta rawa. AA Alhaji Rufa'i ya ce duk wanda ya ci wannan gasar ta rawa zai ba shi kwantiririyan siririyan 100,000, wato kai ne ka mallaki waɗannan dukiya da AA Alhaji Rufa'i Bilgate ya saka. Sauran 'yan kallo waɗanda ba su ci ba, a ƙara jira wata shekara sannan a yi training na ƙwarai. Sai an jima.